Salamu alaikum ina gaida da duk wanda za su kallon mu saurare mu insha Allah. Abinda dalilin taron mu na abu ne da gaskiya tun da muka tashi mu dai ba mu taba jin shi ba mu taba ganin shi ba. Shugaban kasa ya tashi da kawawun shi da cinan shi yayi yawon duka kasa gaskiya abu ne na farko bature ya ce sai bijalan shine a dalilin muka taron nan kenan abin da ya sa wa'anda ya tsaye wurin su duka cikin kasa sun tarbe shi wasu sun yi asubanci sun yi menene sun yi dare akwai ma sanyi cikin daji amma duk da wannan bai hana su ba suka tashi suka tafi shugaban kasa shi dalilin mu kuma nan yamai muka ce to ba za mu bari a bar mu baya ba tunda ka wuta waje an tarbe ka misali kuma cikin gida ka zo inda kake ba a tarbe ka ba kaga wannan bai yi ba shi dalilin muka tashi muka kama cikin muka ce ba yi haɗin gwiwa kowa duk wanda a cikin kasa misali da ma'aikaci da ɗan kasuwa da ma'aiki hannu kowa ya hutu a tarbi shugaban kasa kuma alhamdulillah za mu ta sai dai mu gode ma jama'a mun gode ma kowa tunda duka ka kira ya karɓu tunda ka yi yanzu misali kai da ka zo na in ka sa kamar ka ta ko ina ɗan adam zaka gani kowa ya tsaye da aikin shi ya zo tarba babban shugaban ƙasar mu na Nijar tunda misali za a ce baban mu na Nijar tunda abu ne na farko mun gode sai dai mu yi addu'a Allah ubangiji ya kama ma musu su gina ƙasar da sai mu ma kuma mu ba da samun guduwa matsayin mu na 'yan ƙasa kowa ya ba da gudunmuwar shi a yi refondan ƙasa misali wadda ana cikin bayanin refondation 'yan ƙasa ka gane ko shine dalilin abun kenan kwa kenan kaga shine a dalilin hutuwa ga tamu kuma yanzu kowa ya gani dai ya ga jama'a ta ko ina ta ko wani fanni ta ko ina kuma zakwa daya kai ana jira kowane lokaci za a kai wa muna nan muna jiran shugaban kasan mu insha Allah kuma sai mu wata Allah ya kama mu shi Allah ya kama mu kasar tamu gaba ɗaya a gina kasar tamu kowa ya unhwana insha Allah shi a fatar da gare mu insha Allah to kungiya ita gaskiya ga ta nan dai wanda ka gari ka ɗauki kungiyar bayani ita ce Association nationale pour la refondation et le développement économique kenan kuma duk abin da ake so cikin ƙasa refondation shi an mahimmanci na farko gina kuma ana so kuma arziki ya bunƙasa cikin ƙasa shine ci gaba ƙasa kwa saboda ƙasar mu dai misali arziki ne dai gwargwado akwai kenan shi an ce refondation kowa ya kama jikin shi aka yi refondation ƙasar tamu ƙasa za ta ci gaba ƙasashen da muka ce mu huta mu nemo kuɗi ma Allah ya za su dawowa ma ƙasar mu kuma su nemi wani abu to inda ɗan ƙasa duka kowa ya ba da haɗin kai nashi haka nan muke fata ga duka ɗan ƙasa da yaro da babba da tsoho da mace da namiji kowa ya ba da haɗin kai shi a gina ƙasar mu ta koma ma ita ma inda za a ce ga wasu nan sun taso rududu suna zo ta Nijar bi wani arziki shi muke fata insha Allah to Allah ya kama muna